Goyon kaka, goyon kaka. Kakata dai na girma a gurinta kuma sannan kakata tana da matuƙar son abin duniya. Wacce in dai zaka kawo mata abin duniya ko da laifi kai to wallahi za ta iya yin uwa ta yi makarbiya ta shiga cikin lamarin ta yi duku-duku alhalin ta san fa ita ce ba ta da gaskiya. To amma saboda tana ɗaya daga cikin irin matan masu son abin duniya, kakata tun ina yar ƙarama ta koya min kula maza. Ta koya min kula maza da yawa. Iyaye idan suka ga abu a hannun yarinyarsu sukan bibiya ko su binkita waye baki. Ina kika so a kakata sai dai ta ƙara zirmani akan cewa kowa ya baki ki karɓa, kowa ya baki ki karɓa. To kuma yanzu fa rayuwar ta riga ta canza. Duk wanda ya baka abu ya kuma baka to fa tabbas sai ya ɗanɗana ka. Sai ya ɗanɗana ka har ya zama na cewa na riga na saba da zan karɓi kuɗi ko kuma in kai kaina inda za a sakace ni sannan a bani abu. To har ya riga ya zame min jiki. Akwai wata ƙawata wacce muka haɗu da ita wannan ƙawatawa sai hali ya zo ɗaya ake abota. Ita ma 'yar hannu ce wacce ta san duniya sosai. Nan muka yanke shawara ni da ita. Take bani labarin rayuwanta, ni ma nake bata labarin rayuwana. Sai take cewa akwai wani attajirin mai kuɗi ne sosai na bugawa a jarida. Za mu haɗa tim ne da ke ya zamana cewa mu ɗauki hankalin shi, da ni yake amfani da ke kawai yake amfani. Saboda mu hana shi bibiyar matan banza waɗanda idan ya je can sun riga su sun saba da shiga da fita a sun ɗabawa kansu ciwo. Kin gane kuma da ke ba mu da ciwo tunda za mu gamsar da shi ba tare da ya tafi ya je can faɗa can ya dankulo can ba. Amma fa kada ku manta duk da sun yi magana a junansu cewa matan banza su ma fa na banza ne tunda ba auren su yayi ba. Tunda ta haɗa ni da alhajin nan shi fa gabaki ɗaya ya sa ƙwayar idonsa akan idona, gabaki ɗaya ya rikice idan ta je gurinsa. Yau ne kuma gobe na je take bani abubuwa irin waɗanda zan yi mishi domin in gamsar da shi. Bata san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa kawai jinta nake. Amma fa ni da ɗa namiji tif da taya ne mai sama idan ya zama na ƙaƙƙarfa jajirtacce. Don ya zama na ƙaƙƙarfa da shi jajirtacce ne zai iya aiki sosai. To fa zan maka abin da baka yi zato ba. Kuma shi yasa idan ta je gurinsa ta ga baki ɗaya lokaci guda ya canja mata. Kada ku manta duk da dai ma'amala suke yi ta harkar banza, kowacce idan ya ci ta zai biya ta gwargwadon yadda ya ji daɗin ta. Gwargwadon yadda ya ji daɗin ki haka zai biya ki. Shi sa nake sakewa in kama 'ya'yan marainan shi, kama buran shi, tsotsa in sha, in bi ta kan shi. Nan fa ya ci gabaki ɗaya shi tun da yake tarayya da mata bai taɓa jin ƴa macen da ya yi tarayya da ita ya gamsar da shi ba irin ni. Bai taɓa jin hakan ba. To shi yasa gabaki ɗaya na rikita shi. Idan ta je sai ce yau suna da mitin ya ɗan manna mata 100k ya ƙara gaba. Ni kuwa abun ba a cewa komai saboda yadda yake jin daɗi na, ni ma kuma ina jin daɗin shi sosai wajen yadda yake jiƙa ni da kuɗi. In dai abu ne na tambaye shi ba shamaki zai ce karki damu yanzu sha yanzu magani yanzu. Shi yasa ni ma duk inda ya buƙata nake yin ƙoƙari domin in je in gamsar da shi. Akwai lokacin da nake tambayan shi cewa wai kai ba kai da aure ne? Nan fa gabaki ɗaya ce bar wannan batun.
bar wannan batun.